annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ni annabi Muhammad in yi zina sau 36 ya fi mini sauki da in ci riba sau ɗaya. In yi zina sau 36 ya fi sauki gare ni bisa ga in ci riba sau ɗaya. Yau ko riban ta zama kawa. Maciyi riba bai ganin laifi ne yake aikatawa. Ga sunan suna ba da basu suka ko ofisoshi basu suka na riba. Ga riba nan an caccanza mata suna. Wani guri ma ja'iza ake kiranta, wani wuri menene ake kiranta, an caccanza mata suna. Ƙalla ne za ka ga daga cikin mutane waɗanda ba su ce riba. To alƙur'ani mai girma ya karantar da mu cewa wanda bai bar ce riba ba yinin kiyama ma zai yaƙi da Allah. Abdullahi da Abbas ya yi tafsirin wata aya a cikin suratul Baqara. Ya yi tafsirin wannan ayar ya ce yinin kiyama za a tara maciya riba guri ɗaya. Dama da an tashi yinin kiyama suna da alama wadda ake gane su da ita. La yakumuna illa kama yakumu allazi yatahabbathu ash-shaytanu min al-massi. Zaka ga in sun tashi faɗi suke ba su iya tafiya. Kamar masu shanyayyin kafafuwa suke. Suna tashi suna faduwa ana take su ana wucewa. Yinin kiyama ana cikin tashin hankali. Mutane sai sun kora sun yi nan sai kaga kuma wasu sun rugo da gudu sun yi nan. Baka san abin da ake ba gudu ba, kai baka shiga a ruga da gudu, to su faduwa suke ana take su. To za a tara su guri daya, wannan ya kalli wannan su ga siffar su iri daya, sai a jefo musu takubba, sai kowannen su ya miƙa hannu ya caɓe takobi. Suna ribi me za mu yi da takobi nin kiyama kuma? Sai Allah madaukakin sarki ya kira su ya ce fa'azinu bi harbin minallahi wa rasulihi. Yau ku shirya, yau za ku yi yaƙi da Allah kuma yau za ku yi yaƙi da manzon Allah. In za ku iya kashe Allah to yau za ku yi yaƙi ku kashe Allah. In za ku iya kashe manzon Allah to yau ku kashe manzon Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ko a duniya duk wanda kai yaƙa kana son shi? Ai ko a duniya aka baka takobi aka ce yaƙi Allah da manzon Allah, ai ka halaka. Balle yinin kiyama ana cikin tashin hankali, ana cikin firgici da tsoro, an jefo maka takobi an ce Allah za ka yaƙa a wannan yinin, ka shirya yaƙi za ka yi da Allah kuma yaƙi za ka yi da manzon Allah. La haula wala quwwata illa billah. Allah madaukakin sarki ce ya yi allazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye dokokin Allah. Allah ya nemi ku wani ya ce wazaru ma baqiya minar riba, ku bar abin da ya shaura daga riba. Can da ba ku san hukuncin ta ba kuka ci shikenan. To amma yanzu dukkanin wata riba da kuka kulla ciniki a kanta, kuka kulla a kanta, to ku barta, ku watsar da ita. In kuntum mu'minin, amma ba za ku aikata haka ba sai in kun kasance mu'minai. Shi na wasu malamai suke ganin wanda ke ci riba ma yana bisa ga boda na ya tsallake daga musulunci ya koma zuwa ga kafirci. To yau ba Yahude ya taimaka ma Iblis, an gina ekonomin duniya ga baki ɗaya bisa ga riba. Riba ce ke tafiya. Ɗan kasuwa zai kasuwanci ko ɗan kwangila zai kwangila, zai ciwo bashin banki, wanda bashin za a bashi shine da interest. Wannan interest ɗin riba ne. Za ka ci bashi ne banki, wani ma bai da laluran komai ko? To ko da laluran wani abu, shan akwai laluran da ta kai ga ka ci riba, wadda yin zina sau 36 ya fi sauƙi bisa ga cinta, kuma dirhami ɗaya nata. To za a ga mutum ya ce ya ciwo bashin banki, ya sai mashin ko ya sai mota ko ya sai wani abu ko ya yi sharholiya ko ya shi zai ma'aure ko menene, wanda duka wannan ba excuse bane a gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace dirhamu riba ya akuluhu rajul
wa huwa ya'lamu dirhamin riba wanda mutum zai ci alhali ya san dirhamin nan na riba ne ashaddu min 36 zaniya ya fi tsanani bisa ga yin zina sau 36. hadisi al-imamu Ahmad ya zo da shi ba kirkirwa nayi ba. imamu ahli sunna wal jama'a as-sabir fil mihna a littafin al-musnad hadisi na 22,007. sa'annan al-hafiz abubakar al-bazzar ya zo da shi a cikin musnad nashi hadisi na 3,381. sa'annan ibnu abi asim ya zo da shi a littafin al-ahad wal mathani hadisi na 2,759. sannan za ka iya samun shi a sahihu targhib hadisi na 855. daga ci dirhamin riba gwamma ka yi zina sau 36. don haka in ka kama mazinaci ka kama mai cin riba, wane ne ya fi laifi? Mai cin riba ya fi laifi. wani hadisi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce riban tana da ƙofofi 73 na zunubi, tun daga ƙaramar ƙofa an jera su haka ga mai bi mata har a kai ga wata irin babbar ƙofa wadda ƙatuwar ƙofa ce kamar ƙofar wani birni. to kowace ƙofa tana matsayin laifi, wani zunubi. idan ka buɗa ta za ka shiga wani birni na zunubi. kowace ƙofa tun daga ƙaramin birni kenan har babban birnin ko na zunubi. to laifin da ke ga ƙaramar ƙofa daga cikin ƙofofin nan 73 na riba, laifin da ke ga ƙaramar ƙofa yana daidai da laifin mutumin da ya zina da mahaifiyar da ta haifi shi. to ƙaramar ƙofa kenan, laifin da ke cikin ƙaramar ƙofar kamar wanda ya zina da mahaifiyar shi kenan. wanda ya ci riba, zunubin da ke gare shi daga cikin ƙananan zunuban da zai samu a aje manya a gefe, ƙaramin zunubin da zai samu shine zunubin wanda ya zina da mahaifiyar da ta haife shi. la haula wala quwwata illa billah. to na uzuri ne gare ka wanda zai sa ka je kai zina da mahaifiyarka? idan har baka da uzurin da ke sa kai zina da mahaifiyarka, to kada ku ka zaci cewa kana da uzurin da za ka faɗa ma Allah wanda za ka je ka ciwo bashi wanda yake akwai riba ciki ne. wani ma aure zai yi, akan auren to wallahi gwamma ka je maka aure mahaifiyarka ya fi maka sauƙi a gurin Allah bisa ga ka ci riban nan gobe kiyama ka tashi Allah ya tambaye ka ya ce ya aka ka ci riba, ka ce na ci riba ne don in yi aure. to wanda ya auri mahaifiyar shi ma ya yi zina da mahaifiyar shi, za a aje kes ɗin shi ake kai ƙaramin kes ke gari ka jaye gefe, bari sai an gama da manyan gima-gimai. sai a jaye su gefe, sai a mimmiƙa ma maciyari ba takobi a ce yau fa a yi ta ƙari. yau in ku in annabi Muhammad, yau in ku in Allah, za ku yaƙi Allah kuma za ku yaƙi annabi Muhammad. wa in lam taf'alu fa azanu bi harbin min Allah wa rasulihi. don haka ka dibi irin shirin da ke cikin riba, amma ka dibi yanda yau riba ta zama kawa, ka dibi yanda yau muke cin riba ta zama kawa. dukkanin sistem na rayuwa ma yau sannu an maishe shi bisa gari ba, an mai da komai ya kasance bisa gari ba. to wannan yana daga cikin aikin iblis. tunda dai ka yi zaune akan sunna, ka rike sunna, bai ɗauke ka ya ɗora ka akan wata bid'a ta aƙida ba, kana nan biye da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana ganin mutunci da girman sahaba annabi da manyan malaman musulunci, kana bisa tafarki na sunna, tafarki mai kyau. to bari in jarabce ka da wani abu, sai ya nuna maka je ka ci riba. annabi sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai ci riba da mai bayar da riban da mai rubutawa da wanda ke shaidu, duka annabi ya la'ance su. Allah ya nisantar da su daga rahamar shi. la haula wala quwwata illa billah.